Dogon Arewa TV ku danna subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun ɗora sabon bidiyon mu za ku mun gode. Bayan shekaru masu ɗimbin yawa, gaskiya ta bayyana kanta a zahiri. Wato magana ake akan Umar Burkan Algala, wato saurayin nan da ake tunanin saurayi ne wanda ya fi dukkan wani saurayi kyau a kusan faɗin ƙasar Saudiya. Wannan saurayi dai ana ta ikirari da cewa ƙasar Saudi Arabiya ta kori wannan ɗan saurayi a shekara ta 2013 daga ƙasar Saudiya da shi da wasu abokanansa guda biyu. Kuma hakan ya samo asali ne a bisa kyawun wannan ɗan saurayi, kamar yadda rahoto ya nuna a wancan lokacin. Yayin da al'umma suke ta faman cece kuce a wancan lokaci, an wallafa wannan jawabi a shafin shi wato Umar Algala. A lokacin da aka wallafa, nan take wannan shafi nashi ya samu abin da ake kira likes, wato alamar karɓa ko kuma alamar hannu, wato guda miliyan 2 a wancan lokaci. Shi kansa wannan saurayi da ake ta ikirari cewa an kore shi da shi da abokanansa guda biyu, ba a samu cewa komai daga bakinsa ba, wato bai furta komai ba. Kuma duk da yadda aka ringa nuna likes a fejinsa na al'amarin da ya faru, saurayin bai ce uffin ba, bai karyata abin ba, kuma bai gaskata ba. A take yayin da wasu daga cikin manyan mata a duniya baki daya suke faman nuna alhininsu akan abin da ya faru da wannan kyakkyawan saurayi, yayin da wasu suke masa albishir da ya kaunace su, suke miko koren gayyata gare shi, yayin da wasu matan suke cewa idan ya karbi kudurinsu za su mallaka masa kamfanin da suka mallaka, wasu kuma su ce za su mallaka masa rabin dukiyar da mahaifinsu yake da shi idan har sai amince ya zo kasar su. Haka dai mata daga kasashe daban-daban, matan manyan attajirai da masu kuɗi suka ta cincirin da mika goren gayyata su ga wannan ɗan saurayi. To haka dai tafiya tana ta tafiya. Wannan saurayi dai an rasa gane kan cewa shin abin da aka faɗi an kore shi da ƙasar Saudiya na hakan ne ko ba haka ba, amma dai ana ganin kiftawarsa a ƙasashe daban-daban irin su Japan da Ingila da Amerika da wasu ƙasashe wajen gudanar da ayyukansa, tunda shi dama wannan saurayi jarumi ne kuma ambasada ne na kamfanin Samsung a halin yanzu, sannan kuma yana gudanar da harkar modeling, wato harkar tallace-tallace wa kamfanonuwa da yawa, wanda ko ba komai an ga cincirin da wato al'umma a kasar Japan yayin da ya fito a cikin tsakiyar masoyansa yana gudanar da sana'ar tasa a faɗin duniya. Amma a cikin 'yan kwanakin nan ne hukumar kasar Saudiya, wacce ke rage hada-hada tsakanin namiji da mace waɗanda ba su da alaka ta jini ko kuma ta wani nasaba, wato wannan hukuma ta fitar da sanarwa cewa ita fa ba korar wato Umar Algala ta yi da kasar Saudiya ba, a'a face a lokacin bikin al'ada ko kuma bikin wasan gargajiya, a nan ne aka dakatar da shi sakamakon mata da yawa sun gane cewa yana gurin, suka zo suka cincirindo da shi, yayin da wasu suke ɗaukan bidiyo tare da shi, wasu kuma suke ta kokarin ɗaukan hotuna da shi suna watsa wa duniya. Hakan ne yasa dukkanin hankalin matan da ke gurin wannan taro ya karkata izuwa gare shi. Hakan ne yasa wannan hukuma ta so ta yi magana da shi cikin fahimta akan ya yi haƙuri ya bar wannan waje, ba da komai ba saboda kyawunsa ne ya ja dukkan wannan al'amari ke faruwa. Shine shi kuma Algala ya yi kokari ya bar wannan waje, shine jaridar duniya ta ɗauka take kwasawa cewa ya bar ƙasarsa ta Saudiya da nufin hukuma ta kore shi. Wannan magana babu gamshin gaskiya a cikinta, kamar yadda hukumar ta wallafa da kuma sa hannun masarautar ƙasar Saudiya. Haka zalika a wani hira ta kwana-kwanan nan da shi Algala ya gudanar a gidan jarida ta Metro, ya sanar da su cewa shi fa ba a fa kore shi da ƙasar Saudiya ba kamar yadda ake yaɗawa a faɗin duniya. Ya ce dai ya je wajen wannan taro ne na al'ada ko kuma bikin al'ada ta ƙasar Saudiya a ƙasar Riyadh, yayin da yake can mata sai suka fahimci cewa yana gurin, nan da nan suka zo suka yi cincirindo suka zagaye gurin da yake, yayin da wasu suke roƙon ya yi hoto da su, wasu kuma suke ɗaukan bidiyo da shi. Wannan ne ya saka wato hukuma da gidajen jaridu hankalinsu ya karkata izuwa gurin, ta inda nan hukuma suka zo suka yi masa magana cikin girmamawa akan cewa ya yi haƙuri ya bar wannan wajen biki domin a samu a gudanar da abin da ake so a gudanar. Ya ce wannan shine abin da ya faru
amma fa ba magana ba ce ta an kore shi daga ƙasarsa domin kyawunsa. To wannan shine zahirin abin da ya faru da saurayi kyakkyawa Umar Algala kenan ɗan ƙasar Saudiya, ba kamar yadda wasu gidajen jaridu suke ta fama ya yaɗawa ba. Don haka muke fatan za a ringa tantance labari kafin a ringa fitar da shi, ko kuma a ringa yin balansin, wato a ji kowane ɓangare kafin aiwatar da labari a idan duniya. Kar da ku manta kuna sauraron wannan labari ne daga taskar al'umma wacce aka kirkire ta domin ku al'umma. Kar ku manta kuma da cewa ni Kabiru Isa Manga wanda na tsara kuma nake gabatar muku a halin yanzu daga kasar Najeriya. Da fatan za ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗaura sabon labari ya ringa zuwa kan wayoyinku kai tsaye. A wannan kuma kafa ɗaya tilo ce za ku ke samun labarin da ya shafi Kannywood, za ku ke samun labarin da ya shafi Bollywood, za ku ke samun labarin da ya shafi Nollywood, za ku ke samun labarin da ya shafi Hollywood da kuma dukkan labarin da ya shafi wasu sassa daban-daban na duniya. Ku kasance da taskar al'umma, ku huta lafiya. Mun gode.